بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma, ina yi mana gaisuwa irin na addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An rawaito daga Ibn Abbas marwaitun yana cewa wata rana ina zaune tare da Ibn Abbas sai wasu mutane suka gabato zuwa gare shi. Da suka zo sai suke ce mai ga wani ɗan uwanmu can Allah ta'ala mai rasuwa, mun je mu haƙa kabarurruka, amma duk kabarin da muka haƙa mai sai mu ga baƙaƙen macizai a ciki. Ya ce mun haƙa kabarurruka aƙalla ya fi kusan 3, amma dukkanin abin da muke gani kenan. Sai Ibn Abbas sai yake cewa wannan kabarin nan ne kabarinsa, kuma wannan macizan da kuka gani ayyukansa ne wanda ya aikata a nan gidan duniya suke binsa. Don haka ayyukan mutum ko na tare da shi, ba ku da mafita illa ku je ku tona kabarin nan ku sa shi a ciki haka. Subhanallah, ayyukan mutum. Bayan sun je sun birne shi, sai ɗaya daga cikin makusantansa ya je samu matarsa, ya je yake labarta mata, yake tambayanta menene aikin da wannan bawan Allah ya kasance yana aikatawa. Sai take ce mai abinda ta kiyaye yana aikatawa shine ya kasance yana sai da garin alkama, amma garin alkaman nan yakan haɗo gari mai kyau da mara kyau sai ya haɗa sai ya rika sai da mutane da ita, yana ha'intar mutane. Wannan shine abin da ya kasance na aikatawa, in ji matan shi. Ya kasance yana ha'intar mutane, yana ha'intar bayan Allah, subhanallah. A yau cikin al'ummanmu mutane nawa suke aikata ire-iren aikin irin wannan bawan Allah. Shin ba ma tunanin makomarmu? Shin ba ma tuna cewa ayyukanmu da su za a birne mu? Shin idan aka birne mu tare da waɗannan macizan, Allah ta'ala ya kiyaye mu, shin ba mu yi tunanin abin da zai kasance shine makoman mu ba? Da ni da kai da ku da ke da kowa waɗanda suke cutan al'umma, kuna ganin cewa Allah ta'ala bai ganin ku, kuma kuna ganin kawai kuna yi hakan nan ya wuce haba'an mansura? La wallah, Allah yana gani, kuma Allah ta'ala zai sakanta ma wanda aka zalunta, walau a nan duniya ne ko kuma ne walau a gobe kiyama. Bilhassali ma ayyukanmu su ne abokan zamanmu a kabarinmu. Idan mun yi aiki mai kyau, to lallai hani Allah na. Idan mun yi aiki mara kyau, to fa ku sani su ne za su zama wani abu wanda ya yi kama da ayyukanmu su zo su cutar da mu a cikin kabarinmu. Dan uwana, idan ka kasance daga cikin masu aikata irin wannan aikin, to ka tuba zuwa ga Allah. Allah mai karɓan tuban bawansa ne, kuma kofa har yanzu a buɗe take. Amma idan ka zaɓi aikin ka ya kasance tare da kai, to shi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.